Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin kamar kullum. Nake cewa barkamu da warhaka. Idan kallonka na farko kenan ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun dora. Yau ina tafi ne da magana akan mace idan tana son ka. Duk macen da take son ka so na gaskiya ba wai dan abin hannunka ba za ta yi waɗannan abubuwa da zan lissafo. Abin da yasa na kawo wannan bidiyon saboda maza ba sa appreciating mata yanzu. Wani namijin baya gane matan shi na mugun san shi. Sai bayan ta mutu zaka ga idan kila ya duba ya dinga aure bai samu kamanta ba sannan zai appreciating ɗinta bayan ta mutu, wanda abin da ya kamata yi tana raye ne ta ji daɗi ta ƙara ƙaimi da sauransu. Abu na farko da mace za ta yi abubuwa guda 7 za ni faɗa da mace za ta yi, macen da take matuƙar son ka za ta yi maka wannan. Za ta so ka, za ta so danginka, za ta so shiga danginka, ba za ta dinga ɓoye kanta ba. Duk macen da kake tare da ita ko a soyayya ne a waje bata damu da ta san su waye danginka ba macen aure bane. Idan kuma kana tare da ita to tana nuna maka kai kadai ne fa ta aura. Irin wannan maganar da Hausawa suke cewa kai kadai ta aura, bata auri danginka ba. Wai ana nufin ki auri dangin shi bane ke kuma. Ya kamata mace na son miji ta so dangin shi. Za ta so danginka, ta so haduwa da danginka. Duk inda ta san za ta haɗu da danginka tana murna ta je wurin. Duk inda ta san za ta haɗu da danginka tana murna ta je wurin. Haka duk inda za ta haɗu da abokanan arzikinka za ta so ta je wurin, ba wai ta dinga ɓoye kanta ba. Abu na biyu shine za ta iya sadaukar da kowane iri abu ne domin farin cikinka. Za ta iya sadaukar da ko menene don ta saka farin ciki. Idan na ce za ta iya sadaukar da koma menene don ta saka farin ciki, ma'ana tana mugu gudun bacin ranka. Abin da ta tsana na ƙarshe a rayuwanta shine bacin ranka. Abin da ta tsana a rayuwanta, abu na farko da ta tsana a rayuwanta shine bacin ranka. So za ta yi komai don ta saka farin ciki. Za ta iya sadaukar da dangantakanta ma da 'yan uwanta domin farin cikinka. Don ka nuna mata ba ka son yawan fita da sauransu, za ta haƙura ta zauna a gida. Kaga wannan babban sadaukarwa ne. Sai mace da take maka ƙololuwan so za ta iya yin wannan. Abu na uku shine za ta dinga kula da 'yan uwa da danginka. Bayan son haɗuwa da su da take yi, za ta dinga kula da su, damuwansu zai zama damuwanta. Kuma duk wani nauyi naka akan danginka tana ƙoƙarin daidai gwargwado ta ga ta ɗauke maka wannan nauyin. Tana ba su kulawan da ya kamata, ba raini ba wulaƙanci tsakaninta da su, sai san barka. Sai mace na maka wannan ƙololuwan wannan ƙauna, za ta yi maka wannan. Saboda akwai matan da za su ce ai ba zaman su nake yi ba. Gudun ɓacin ran iyayenka yana daga cikin kula da danginka. Ta ɗauki iyayenka kamar nata. Ba ta son ta yi abin da zai ɓata musu rai, ko kai ne ta ga za ka yi abin da zai ɓata musu rai ko zai ɓata mu danginka, 'yan uwanka, yayyenka, ƙannenka rai, za ta yi ƙoƙari ta hana ka yin wannan abin. To sai mace na ƙololuwan ƙaunarka za ta yi maka wannan. Abu na 4 shine za ta karɓi tsarin rayuwarka. Idan na ce za ta karɓi tsarin rayuwarka shine akwai namijin da shi a rayuwar shi in yayi sallan asuba ya gama bacci kawai
the next thing shi abin da yake so kila ya tafi jogging ne ko kuma a'a yayi wanka ya breakfast kawai dai ya gama bacci. To ita kuma kila irin mai baccin nan ne, to za ta yi adopting wannan rayuwar naka saboda ku zauna lafiya. Sai mace na matukar son ka za ta yi maka wannan, ba za ta damu da a'a wannan yana takura mun ba, a'a kaza za ta yi kokari ita ma ta zama in ta yi sallan asuban nan ta gama bacci, duk abin da kake bukata, kayan sawanka, ruwan wanka, breakfast, komai za ta yi kokari ta tanada maka. Abu na biyar shine za ta dinga alfahari da kowane mataki na rayuwa da kake ciki. Koya kake cikin tsananin talauci, za ka ga mace tana alfahari da wannan matsayin naka. Kullum tana nuna maka ita fa tana alfahari da kai namijin duniya ne. In ba kai ba waye zai jure wannan abubuwan da yake faruwa da shi a rayuwa. Irin in ta shiga cikin mutane za ta dinga kamba maka, tana rarrafa maka asiri, tana appreciating ɗinka, tana alfahari da kai, tana matuƙar alfahari da kai. Ba ta nuna maka damuwa wai yau ka shiga wani hali kana cikin rashi ko wani menene. Hasali ma sai dai ta dinga ƙara maka gwiwa a cikin halin da in kuma dama kana cikin wadata, za ta nuna maka tana alfahari fa da wadatan nan da kake da shi. Za ta ɗora ka akan hanya yanda za ka yi ka tafiyar da wadatan kamar 'yan uwanka su ƙaru da samunka. To sai mace tana matuƙar son ka za ta yi maka wannan. Za ka ga wasu matan ma saboda sanda suke mazajen, har idan 'yan uwan mijin sun tambaya irin in wane ya zo ki ce mishi da Allah muna buƙatan kaza, in tana da shi za ta ce ai ba ma sai na gaya mishi ba, kawai gashi. To sai mace fana maka wannan kololuwan su za ta yi maka wannan. Abu na shida, za ta dinga tare maka mutuncinka, tana ƙoƙarin ɗaɗɗauke masa kamar wanda na faɗa. Na biyar, za ta dinga ƙoƙarin ɗaɗɗauke maka wasu nauyi da ya rataya a kanka. Misali kamar cefanen gida, za ta dinga ƙoƙarin rage maka wani abu. Misali ko abin da bai zama wajibi ba, ta nuna maka ai wannan ba dole bane sai ka yi wannan, me abin da yake wajibi, ka gane? Da irin waɗannan abubuwan, ko in danginka na buƙatan abu kamar yadda na faɗa, za ta iya ɗauke maka wannan nauyin ta yi musu ma ba tare da kai ka sani ba. Abu na bakwai, wanda shine na ƙarshe a iya lissafi na, za ta dinga sauraron ka, za ta baka full attention. In ni ban san yadda zan kira full attention da za ta baka hankalinta, za ta tattara hankalinta gaba ɗaya, rayuwanta da tunaninta zai zama kai ne. Me za ta yi ta faranta ma rai, me za ta yi ta kare ka daga cutuwa daga wani abu. Idan kana buƙatanta, she's always ready. Idan wani abu kake so, she's always there. Wannan shine ake kira so. Akwai mazaje da suka samu mata irin wannan da na lissafo har da ƙari 100%, amma ba su sani ba fa. Ƙila wannan bidiyon nawa zai ankarar da su, su yi appreciating matan da suke tare da su, masu son su domin Allah. Kaga mace na ta haƙilo, mace in tana da miji fa, wallahi wani sirri da ba ku sani ba, mace in tana son mijinta, kowane motsi na rayuwanta mijin nan na nan a zuciyanta. Kowane motsi na rayuwanta mijin nan na nan a zuciyanta. Tana ƙoƙarin yanda za ta yi ta faranta mishi rai, ba ta so ko kaɗan ne ya same ta da wani kuskure. Tun safe in ka fita har ka dawo tunaninka take, tana tanadin abinda in ka shigo gida za ka gani ya sa farin ciki. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, da fatan za mu tara a bidiyo na gaba.
Kamar kullum sunana Fatima Jibrin nake cewa idan kallon ka na farko kenan ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun, sannan idan bidiyon nan namu ya ilmantar da kai ka danna mana thumb up. Mun gode.